damu da wanda yake maka to albar mana da tido ya damu da komai namu yanzu ya fito kuma dai shi ne za ya ci zabe insha Allah mun bai ƙuri'a ne shi mai san jama'a ne ya zama da mutane gare da bi ga iyaye Kaduna Central ne sanata sai da tido agunta da san talaka wanka Allah ne ya soka al'umma suka soka domin kan halanka datti ga zamu bika ba za a ji kunya ba datti ga kungumanya sauran ruwa zauna ba ka san ana zufa ba tarmi ka ke datti to ya ba sa bari ba gamaji ka ke sara sani zabe da tijo eh ku zabe da tijo a jami'ar APC jami'ar al'umma ku zabe da tijo jan kwarai mai magana ne Muhammadu sani bai da damuwa ko gudana Muhammadu ya dauka Allah ka da mai kudi duna Muhammadu sani kona rabbi sarki gudana Muhammadu sani sai da gasu Muhammadu sai yana ga yaman da gasu Muhammadu Muhammadu sai ku zabu mai gasu Muhammadu Muhammadu sai Muhammadu sai Muhammadu sai damu da wanda yake maka to albar mana da tido ya damu da komai namu yanzu ya fito kuma dai shi ne za ya ci zabe insha Allah mun bai kore Sara ba zai yi ma bane ba Rijiya gaba dubu ba
kirki tafiyar APC tafiyar alkhairi da mutanen kirya dai tafiya dai tafiya dai da mutanen kirya dai tafiya dai tafiya dai da mutanen kirki adama hayatu dai da mazan fama Ahmed me yake jinjina ma kai ma Aliyu Hamza sanu da himma kai ma Aminu Redman mun yaba kokarin ka gaishe ka kai ma Dawo da wanda yake maka to albar mana da tejo ya damu da komai namu MS Stars na gaida mazagan fama Yusuf Zailani sika ga tan Resumo azu zindina ma kai ma sadik sannanka zindina ma kai ma ina me kanta na yaba ma kai ma Umar Abdullahi a gaishe ka kai ma damu da wanda yake maka to albar mana da tejo ya damu da komai namu yanzu ya fito kuma dai shi ne da ya ci zabe insha Allah zama da mutane gale da bi ga iyaye Kaduna Central dai sanata sai da tijo zagina da tijo goma ima al'umma mu mai shi ma tijo Muhammad Sani da tijo kyauta agunka ga san talaka wanka Allah ne ya soka al'umma suka soka domin kyan halinka da tijo kunya ba da tijo kunga manya san ruwa zauna baka san ana zufa ba kirmi kake da tijo ya ba sabari ba gama ji kake sara ba zai yi wa bane ba rijiya gaba dubu ba dai yaro ba kainuwa da san Allah da tijo babba da Allah kai dogaro ba mutum bane ba sani sabu da tijo Kaduna Central dai a jami'ar APC jami'ar al'umma sabu da tijo sabu da tijo sanata Allah ya samu dace amin.